To ai wannan kamar yadda ka faɗa ita Amerika doki mai baki ne da Bahaushe ke cewa ya fi gudu. Amma idan ka dubi gundarin abin da yake faruwa a yaƙi, ai su ba sa faɗar gaskiya. Ba sa faɗar abin da ake ciki, illa sun goge ta amfani da propaganda, ta amfani da tsarin yadda suke danna gaskiyar labari abin da ake kira misinformation. Kai banda ma misinformation ɗin akwai abin da ake kira disinformation. Ba su ma yadda an san gaskiyar lamarin kacau kan mabalantana sai ƙarya a ciki. To saboda haka in ka duba za ka ga cewa ai kusan tusa ce take na manta ƙarewa bodari. Saboda an waye gari ita Amerika da Trump suna propaganda cewa wai Iran ta nemi a zauna a yi zaman sulhu. Hukumomin Iran sun musanta wannan magana da ake. Kuma su idan ka duba Trump ai maganar sulhu wanda ya dage a yi sulhu shi yake shan kayi a cikin yaƙi. Ba ma ka buƙatar boka ya gaya maka. Wanda duk aka ce ana rigima tsakanin mutum da mutum, kaman kuna faɗa ne tsakaninka da abokin faɗanka. Sai ka ce ya jama'a ku kawo ɗauki ku raba mu faɗa. Ina ganin ai ka sha wahala. Amma in dai har kana nasara in Amerika da Isra'ila nasara suke a cikin wannan yaƙi, dan me za su yi maganar sulhu? Idan babu rami me kawo rami? Tunda kun ce wai sai Iran ta fito ta gaya duniya ce a bata da nasara a cikin wannan yaƙi, me yi zafi? Amma kuma masu hankali da bibiyar al'amuran da suke faruwa a duniya ai sun san gaskiyar lamarin. Kuma wani adalci za ka yi wa Iran da mahukuntanta duk lokacin da aka yi musu banna ba su taɓa ɓoye bannan ba. Za su ce an yi mana banna a guri kaza mai mahimmanci, an kashe mana mutum mai suna kaza mai mahimmanci, amma wa ya taɓa ji Isra'ila ta faɗa abin da ya faru. Yau maganar da muke abin da ya shiga cikin labban mutane ake ta debate ake muhawara ina Benjamin Netanyahu. Tun daga lokacin da aka kai wani mummunan ari wanda akwai hujja mai ƙarfi graphic evidence, an samu video footage na hoton yadda abin ya faru a ginin da Benjamin Netanyahu yake ciki, wanda a sakamakon waɗanda suke ciki ɗin akwai cousin brother ɗin Saula ta rasa da shi a duniya. To amma abin da masu kallo da sauraro suke tambayar mu masu bibiyar yakin ina Benjamin Netanyahu, yi ma na tambaya. Amma kuma ni na gamsu a bisa ga doron hujjojin da na yi imani da su. Kashi 90 cikin 100 na imani na Netanyahu ya duna. Hujja a nan shi ne yau a yadda Netanyahu yake da tanƙaho da homa. Yana wani abu, yana da wata aƙida wanda George Galloway ya kira pathological arrogance. Yana da wata ɗagawa mai girman gaske da nuna isa da izzacewa shi isasshe ne. Inda yana duniya wannan abubuwan da suke claiming wasu suke nasara kan Iran. Da ya fito bainan nasi ya gaya wa duniya ni Netanyahu gani a bainan nasi ga abubuwan da suke. Babu baya ganin cewa gudun kada a san inda yake ne a sake kai wani harin yasa suke boye shi ke fito. A to ba magana bane ba, ai wannan boyewar ai ita take kirkirar rashin wato aminci a zukatan mutane Netanyahu bayana. Saboda in ka duba za ka ga cewa ni na yi imani da Netanyahu yana rayan, in ma yana rayan to ya zama irin totally incapacitated. Wataƙila ya riga ya samu na ƙasa mai girman gaske wadda ba zai so a kalle shi a dora hotunan shi ba wanda tele. Saboda haka duk wannan abubuwa ne waɗanda ake ganin cewa a yadda Isra'ila take da yadda tsarin salon mulki da kuma irin oma ta Benjamin Netanyahu da yana nan daren dakko da lafiyarsa ko yana raye da bai wasan boya ba. Saboda haka duk abin da za a yi koyin su a doron nasara na iya cewa Iran ta yi nasara a wannan yaki. Saboda kai goro da mari ɗin da Donald Trump yake yana gaya wa duniya, me ya kawo maganar Pakistan ta shiga tsakani a matsayin mediator a sasanta rikicin. In yau da a ce Iran ake da gargaza a nemi ta illar da an haukan turba da za a ga bayanta, ai da Donald Trump ɗin zai fito taron manema labarai ya gaya duniya cewa yanzu muka fara yakin, amma daga bakin ina ake jin wannan furcin yana fitowa da mu yanzu muka fara yakin daga bakin mahukuntan Iran. Kuma suka gaya wa duniya cewa su yanzu ma suka fara. Kuma sharuɗan da Amurka take gindayawa wai a tsagaita wuta a daina yaki, ai ba sharuɗa ba ne wanda Amurka ɗin za ta gindayawa Iran ɗin. So suke su yi irin tsarin da aka yi na ceasefire a Gaza da 'yan Falasɗini da Isra'ila. A ɗauko labtin ƙa'idoji da kudure-kudure da za a ci 'yan Hamas su ne za su ba abin 100% da 'yan Falasɗini. To wannan ba haka yake ba. In sun yi wa 'yan Falasɗina haka ba za su yi wa dakarun juya hali a Iran haka ba, domin tsarin ba iri ɗaya ba ne ba. In ma suna da wata dabara su sake wata dabara, wannan dabara ba za ta fishe su ba.